zalunci, kunci, munanawa maraya tare da musguna masa, cin zarafinsa, kutungwilan munafurci. Da ka kyale ta tafi sai ka samu sarari a wannan gida. Dama duk ta bi ta takura mu. Ki sake faɗan irin wannan maganar. Ni za ka sa a yi wa kishiya na Halima, amma dai ba ka cika cikakken mara mutunci. Au, mara rai mutunci ne dama, yin kishiya rai mutunci ne, ke aka yi wata ke da ba za a yi miki ba. Dan suturan nan ya ko in kawo ma. Mara kunya yarinya. Dan sauran abinci nan aiko. Hada za ki aiko. biya min wannan abu, abinci naki ne. Oga, wai yara nan da yake yan shiga nan bai kankanta ba kuwa. To me kawai in dai jariri ne ko jariri ne ya zo kawai ka sa maka kaya kawai ba ka canji shine magana kawai malam dan. Mama Abdul, dan miƙo min ruwa buta. Muguwar kishiya, mugun aboki, muguwar kawa tare da mugun boka, duk a cikin wannan shiri mai suna Marayan Allah. Wayo Allah da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama Abdul. Wannan irin ruwa kika kawo mun da yadda kike kawo mun ruwa? Allah gafarta. Kai Allah mara sauran. Kina son gafara kika zo nan? Mijinta ce tare da muguwar mata mai fitinannen yaro. Yani, na san abin da kike ni ko cikin nan. Tare da ƙulla-ƙullar boka a duk a cikin wannan shiri mai suna Marayan Allah. Ita ce, tabbas. To wannan ita ce matsalar ki. Ita ce matsala. Me ya faru? To gaskiya aure zan fara. Aure? Aure zan fara. Saboda shiga kun kai ni bango. Yau akwai canjin bala'i a gidan nan. Aure za ka kara? Na rantsi da Allah ba ka san Ke? To yanzu ake so a yi? kawai so nake a kashe ta. A kashe ta? Son ga maka Allah ka yarda. Ai magana mata gari. Ai magana sabon babu. Yana nan fitowa, ku neme shi a kasuwa gun 'yan downloading ko ku neme shi a YouTube channel ɗinmu mai suna Autan Matasa TV. Ah, bayar Allah daga ina. Ya Halima? Na'am. Ya naga kake ta kauɗi kana Ba dole in kaudi ba in yi zuba. Wannan sabo ta ta muta Autan Matasa TV. Autan Matasa TV? Yes. Ita kake yanzu kake. Ita nake ta faman yabo. Ta shahara a duniya a faɗin duniya. Allah wallahi. To ai ba ni da labarin wannan Yo ai yanzu na dama zo in fesa miki labarin nake kokari ki santa. Alquran. A ina take ita kuma wannan? A karamar kuma bunko da take. Ikon Allah. Wallahi tallahi kuwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam biyar Allah daga ina. Daga nan hirar me kuke yi? Ai muna hira wannan sabuwar ta yannan ta Autan Matasa TV. Autan Matasa. Yan mata. Ko dai wannan tashar da ake ɗaura wani fim sunan shi Marayan Allah. Allah. Aka ba ita ce a hekin gado. Ko da A hekin gado bayar Allah. Ai ba isa da nake da fara kamar gona auduga. Saboda ina cikin Wallahi Allah kuwa sanni bayar Allah. Kai. To assalamu alaikum jama'a. jama'a. Abokanayen arziki. To. Ina sanar muku Autan Matasa. Kar yar uwa mace ko namiji kar ki yadda a baki